Gabanin zaɓuɓɓukan shekarar 2023 a Najeriya, batun mallakar katin zaɓe yana da ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar musamman ma matasa, waɗanda suka lashi takobin kawo sauyi ga al'amuran da suka addabi ƙasar. Matasan suna wayarwa da 'yan uwansu kai game da mallakar katunan zaɓe kamar yadda wakana a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya wajen wani gangami na mallakar katin zaɓe. Ga Ilyasu Kasimu da ƙarin bayani. Dandazon matasa kenan karkashin wata gada a Jos arewa ta tsakiyar Najeriya suke gangamin yin rijista domin karɓar katin zaɓe. Mun kawo junanmu mu haɗa kai mu yi zaɓe mu rajista domin gwamna ya ba da kwana biyu public holiday, so mu 'yan Facebook muka haɗa kanmu muka kira matasan Jos dukkan su zo mu haɗa kai mu rajista da PVC. INEC offices that they are doing. Duk lokacin da ka je ofishin INEC sai ka same shi a kunshe da jama'a. Shine muka ce bari mu kawo rajistar kan titi inda mutane za su yi rajista cikin nishadi. Makasudin taron shine muna rajista muna yin nishadi. Is to have fun while registering. See, no condition is permanent. You say no condition is permanent. They keep saying leaders of... An daɗe ana cewa da mu manyan gobe, amma har yanzu goben taki zuwa mana. Saboda haka lokaci yayi da za mu iya fafutuka domin 'ya'yanmu su amfana. Having a PVC gives me the Mallakar katin zaɓe zai iya bani damar zaben shugaba wanda zai iya shugabanta ta. Zai iya bani hakkina, shugaba wanda zai iya mulki yadda ya kamata. Kamar yadda hukumar zaben kasar ta tabbatar, akwai katunan zaɓe miliyan 20 jibge a ofisoshinta da ke faɗin ƙasar da masu shi ba su zo sun karɓa ba. Haka zalika, hukumar zaben ta koka da ƙarancin masu fitowa musamman matasa domin yin rijista su karɓi katinsu na zaɓe, tunda kuwa ta ƙaddamar da yin rijista da karɓan katin zaben a watan Yunin bara. Ban yarda cewa sauyi yakan zo dare ɗaya ba, amma na yarda cewa sauyi yakan faru ne sannu a hankali. Wannan shine hanyar mu ta kawo sauyi. A zaɓuɓɓukan da suka gudana a baya, kashi 15 zuwa kashi 20 kacal ne na 'yan Najeriya suka fito domin kaɗa ƙuri'arsu, abinda masana suka alakanta da rashin karɓar katin zaɓe da matasa musamman suka ƙi fitowa su yi. Yanzu lokaci ya zo da za mu daina tunanin cewa al'amura sun lalace, cewa babu abin da za mu iya yi. Muna kaucewa ɗaukan mataki. Ina ganin lokaci ne ya yi da matasa ke son su zama masu ruwa da tsaki, kuma hanya ɗaya ta yin hakan shine mallakar katin zaɓe. Gabanin zaɓuɓɓukan shekarar 2023 mai karatowa, batun yin rijistar karɓar katin zaɓen yana da ɗaukan hankalin al'ummar Najeriya, musamman matasa, kamar waɗanda suka taru ƙarƙashin wannan gada. 'Yan Najeriya sun gaji, matasa sun gaji. Ba za mu tayar da zaune tsaye ba, ba za mu tayar da ƙayar baya ba. Za mu yi amfani da katunan zaɓenmu ne mu isar da saƙo. Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, taskar VOA. You don't feel